Ummi! Ummi! Ya aka yi Nadiya? Ummi, ni yaya Musin zai ci min mutunci. Ya ce min wai ya zaɓi wata 'yar ƙauye a kaina. Dole yarinyar nan ta bar gidan nan wallahi, kuma ko Musin ba zai san hakan ba. Ke Zainab! Zainab! Wai kina ina ne? Gani nan Ummi. Ke wallahi dole ki bar gidan nan. Daga mun taimaka miki kina shirin ruguza mana zumunci? Gara ma ki sake ta, saboda yayanki take shirin kwacewa gaba ɗaya. Haba Anti Nadiya. Wallahi Anti Nadizi tana da zuciya mai kyau. Ba ta da niyyar cutar da kowa. Ba zan iya kishi da ita ba wallahi Ramla. Ramla kenan? Yau fa dole ta san inda dare ya yi mata. Idan kuma ke ma za ki bijirewa maganar Ummi ne to Ramla babu komai. Zan tafi, Allah shine gatana. Ki shirya fita yanzu. Don Allah, zan iya ɗaukar tawul ɗina? Me ya faru Maman Nur? Wallahi na yi mafarki. Anela ta dawo gare mu kuma tana raye. Mafarki ne kawai. Kawai raina yake bani cewa Anela tana nan. Maman Nur, kada ki damu. Shekaru 20 sun wuce. Idan lokaci yayi, komai zai bayyana. Malam mun dawo. Muna so yau a gama abin da muka zo domin sa. Ki sauri. Kafin karfe 5 na yamma, ki tabbatar ta haɗu da shi da kuma mahaifiyarsa. Don Allah Ramla, ki min taimako ɗaya. Ki kira min yaya Musin ta waya saban kwana. Haba Anti Zai, ai ba sai kin faɗa ba. Bari in kira miki shi.